ku zo mu je ku taya ni siyan cinyarsa a kasuwar Abbatuwa. Naira 70,000 suka siya min da wannan cinyar, iya tsokar jiki zalla sai da ta kilo 12 ga kuma kashi da tantakwashi. Kun san din miyar da aka yi ta da tantakwashi ɗanɗananta daban ne. Kafin ka ce wannan na fara yayyanka tantakwashi na sannan da dawo kan tsoka. Ni fa ina son naga ina yanka nama lunkuma saboda duk wanda ya ce san cewa ya ci nama. Wow, nan take na wanke nama na ce mu tafi kunya. Kun dai san mu da spices da kayan kamshi ba magana. Kafin ka ce me wannan na gama soya nama na sannan yayi landing a cikin miyar taushi. Wow, ya kuka ga wannan miyar tukunya biyu ne. Ta wannan bangaren kuma gashi nan muna ta mulmula tuwo lintsima sannan muna zuba miya a leda sai mu saka ta a cikin takawai gashi nan kamar yadda kuke gani. To nan take muka fara fito da tuwo muna dora shi akan mota. Wannan buhun hukan miya ne muke ta fitowa da shi gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ga mu a masallacin Juma'a na Mandawari. Kai, yau rabon abincin nan ba zan ce komai ba, mutane ana cikin wani hali. Kawai dai ni na ga irin dai abin da na gani wannan ranar. Wallahi wani abin ne ma gundama mutum kawai ya shiru wallahi. Wannan abin dai da muka yi wani bawan Allah ne ya bani kuɗinsa domin a ciyar da bayan Allah. Ga wanda yake so shi ma ya bada wani abu, to ga account number nan a sama.